Assalamu alaikum warahmatullah. Yau domin ƙara gudun Satoshi ɗinka, kana buƙatar kai exchanging na hashcard ɗinka ta yadda za ka iya tura wani ya karɓa ku exchanging in ya kai yayin da za ka execution sai kai. Yanzu kamar yadda nuna maka za ka danna wurin hashcard ɗin can ga wurin da za ka yi creating nan sai ka initiating na creating ma'ana creating dai na hashcard ɗinka da sai ka sanya adadin mutanen da za ka saka. Sannan akwai gift card ɗin nan shi kuma ga wanda shi sau ɗaya ake saka shi. Ga wanda yake sabon buɗe account ne za ka ba shi hashcard ɗinka shi kuma 30k suke bayarwa na adadin rating ɗin gudun wannan ɗinka za ku exchanging da shi. To yanzu bari mu dawo nan. Shi wannan hashcard da kuke gani za ka yi danna initiating kamar yadda na faɗa ɗazu. To an ka danna initiating ɗin za ka yi selecting adadin mutanen da za ka ɗauka. Ga mutum 5 nan ne na saka to za su baka code ɗin. To sai ka danna close ga wurin copy ga wurin poster. To sai ka danna copy. Yawa shi wannan hashcard ɗin da kuke gani akwai kala-kala ne kowanne wani ya fi wani ƙarfin rating. Akwai Satoshi ya fi kowanne ƙarfi. Sai witness card. To akwai irin su rock da ant da sauransu. To amma ni a cikin nawa duka babu shi. To yanzu wanda ya rage min beetle card ne. To na kwafo code ɗinsa na zo shi kuma 2.5k ne adadin abin da yake ƙarawa. Adadin abin da kake da shi za su ƙara maka. To akwai wani group a Telegram wanda su dama aikinsu exchanging ne na shi wannan hashcard ɗin. Bari na shige shi ku gani. Za ga Satoshi hashcard exchanging. Ga shi nan na shige shi. To ka ga yadda mutane suke ta hada-hada na exchanging shi wannan card ɗin. To bari na je nima na tafa nawa na rubuta kamar yadda za ka gani. Ka gani? To na yi pasting ɗinsa zan yi rubutu da zan rubuta sunan card ɗin da nake da shi. Beetle card. To ga shi nan zan ƙara duba ne confirming. Ka gani beetle card? Yawwa to sai na dawo. Sai na shigar da shi wannan sunan nashi beetle card. Sai na tura na sake turawa ne ta turawa. Har sai sanda adadin mutanen da na nema sun cika. Mutum 5 kenan. Yawwa to ga shi nan ina tafawa. Yawwa to bayan na tura zan dawo shi cikin Satoshi na sai na danna refresh. Sai na ga ito kan gani alhamdulillah mutum 4 sun yi accepting. Kowanne zan samu 1.2k. 1.2k times 5 shine zai bani 2.0 wani abu. To ka ga yanzu mutum adadin mutanen sun cika bayan na ƙara refreshing. To ga wurin executing can. To yanzu ka ga abin da nake da shi can balas baran na execution. Ga shi can kuma zai koma 2.90 wani abu. Yawwa wannan ɓangaren hashcard kenan. Sannan akwai ɓangaren kaman following ɗinsu za ka yi a Twitter. Za ka je ka saka username ɗinka shi kuma su baka 50k a ƙasa. Ga shi nan ni already na riga na yi kuma banda wannan ga wannan da nake nuna muku can ƙasa. To ga wanda bai yi ba zai ga sun sa masa yi adding username ɗinsa bayan ya yi following ɗinsa a Twitter. To da zarar ka yi wannan za ka ga wurin receive sai ka danna receive. Kana yin receive successful za ka ga 50k ta dawo sama can wurin my hash. Sannan akwai transaction da za ka yi na testing na Satoshi ɗin da suka baka. To shi ma wannan testing duk sanda kai transaction sau ɗaya in yin farko ne za su baka 10k. In kuma yi na biyu ne za su baka 3k. Sannan ga contributing na shi. Yawwa shi kuma contributing kamar adadin invites ɗinka ne wanda kai inviting. To wannan da kaga ina ja musu layi shine adadin rating ɗinsu su hashcard ɗinsu. To ni kuma contributing ɗina shine wannan na gaba. Ka gan shi nan 43k 36 to something dai ga shi nan kana gani. To shi kuma mafi yawanci ma ni nake ja kowanne na yi masa tax ɗinsa following Twitter transaction da waye. Domin in nashi ya ƙara gudu shine nima contributing ɗina zan samu ƙari a can sama kamar yadda kake gani. Wannan shine kenan na ɓangaren shi contributing kenan bayan wancan na hashcard ɗin. To Allah ya taimake mu Allah ya dafa mana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu.